Abdullahi Hamidu matashi ne dan shekaru 32 a duniya. Ya shiga aikin kula da dabbobin daji a babban gidan zu na birnin Niamey tun yana dan shekaru 25. Abdullahi wanda zuri'ar su mahalban gado ne tun kakanni da iyaye ya gado wannan aiki ne na gidan zu daga mahaifinsa wanda ya tafi ritaya. Wanga yana da shekara 13 tun da nan ka aihe shi. Wancan zaki na can haka yana da shekara 14 wannan shine wannan. Na an ka aihe su uwarsa ta mutu ubansa ya mutu. Akwai dorina guda biyu gare mu. Dorina guda biyu mace ita da shekara 16. Tana da nauyin ton 2.5. Namijin na da shekara 12 yana da nauyin ton guda 2.5. Sai zuwa murice su biyu suna cin buhu 30 na chawa. Kura kala biyu ne. Akwai fara kura akwai baka kura. Fara kura kana yi bambanta ga mace ga namiji. Amma su baba in kura ne dukan su mata maza ne. Kan mutai ce muka ga mace ga namiji. Matashi Abdullahi Hamidu ya ce aikin kula da namun daji da ba su abinci hatta a gidan zu duk da yake cewa akasarin su na a cikin keji ne amma aiki ne mai cike da hadari domin kuwa idan wadansu dabbobin ana iya bida su da sabo da mu'amalar yau da kullun wasu su kan ba su san sabo ba kusantar su sai mutun ya shirya ya tanadi kukuwa da asarai to shi wanga sai ka shirya dan kanka tunda shi dabba ce wanda in ba ka cika koshi bane akwai wuya dan wani ko ka bashi sirri ba zai zakuwa ba dan ni wannan na ga ni yau kocin gidanmu ko mace haure bai kamata balle namiji tunda ni tsona ya shirya ni na wurin ma an ce layuna da jiki na duk da wannan kuma akwai ice wada wannan ina sha ni ko ba ga asiri da kuma sabo matashi Hamidu ya ce akwai dabbobin da duk sabon da kai da su kusantar su na buƙatar sanin halayen su domin kaucewa fadawa hadarin bazata a tare da su dabba kana bin tune da hankalin tun ni zaki ga wahan tabe shi wanda nazo na sani I yana bi sai lalo zuciya da nazo na sani tun da nazo ina gani ba wanda ni bar shi bane yanzu kana yi wani yamshi laihi kai ka daga ka zo yayin da takeici mutunan nan bisa kai gare ka sai ya tashi da kai dan shi in ka zo ka kulayi rayuwar shi warkar san shi in ka iske shi ba hakanin bana ka karabe shi ko babu sirri kana in kana zuciya kana yi aiki wurin wanga amma shi kada ne ha kada ne shi in ba sirri bane ha kai ka dani zaka ce zaka ta yi wurin shi ka sabka duk da hadarin da ke tattare da wannan aiki na kula da namun daji a gidan su Abdullahi Hamidu ya ce ya kwashe shekaru 7 yana wannan aiki ba tare da fuskantar wata matsala ba amma kuma ya ce a baya